An garzaya da Jamila asibiti domin za ta haihu. Masu sauraro barka da warhaka, barka mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma a sabon shirin namu. Kafin mu faɗa cikin shirin kai tsaye muna masu sanar da ku cewa za ku iya bayyana mana wato ra'ayoyinku akan menene kuke ganin zai iya faruwa a cikin sabon shirin da za a haska na labari na season 11 episode 8 na wannan sati. Za ku iya bayyana mana ne a comment section, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu gani mun bayyana ma al'ummar duniya wannan ra'ayoyi naku. A wani rahotanni da muke samu bayan sakin Jamila da aka yi daga gidan gyaran hali, ta bayyana wasu abubuwa wanda daga bisani kuma naƙuda ya tashi. Idan ba ku manta ba, dama Jamila tana zaune ne a gidan gyaran hali, amma a shirin da zai gabata za a sake ta. Kafin sakin nata ta bayyana wasu kalamai guda biyu wanda masu kallo sun yi mamakin su, wanda ta ce ba sakinta ne abin da ya dame ta ba, yanda za ta fuskanci wato iyayenta da kuma shi ainihin wato mai nasara tare da matansa, shin wani irin fuska za ta kalle su. Wannan kalamai sun ba wa al'umma tausayi. Daga bisani mun samu rahoton cewa dawowar ta ke da wuya, naƙuda zai tashi, a kai ta asibiti inda za ta haihu. Bayan ta haihu ne, bayan an kai ta asibiti daga cikin gidan gyaran hali, kamar yadda kuka sani har yanzu dai suna tare da wato mijinta, kuma babu wani namiji wanda zai so a ce matar shi wato ta haihu a gidan gyaran hali, domin hakan zai jawa wato wannan ahali da kuma wannan zuri'a abin gori. Hakan ne zai sa mijinta ya ruwa ya tsaki domin shi ma ya tabbatar ma wato an wanke wato dukkanin laifuffukanta, inda mijin nata zai garzaya ya roƙi mai nasara domin shi ma ya yafe mata. Hakan ne zai sa mai nasara ya yafe mata, sannan daga bisani bayan ta haihu ne za ta haifi wato ɗa namiji, inda take roƙon mijin nata da ya taimaka don Allah ya sa masu wannan yaro suna Al-Amin wato mai nasara. Ta wani ɓangaren kuma za mu iya cewa wato Maryam ta jawo wa kanta, domin ruwa da tsaki da ta yi akan sai an aura mata wato Asiya. Kasancewa idan ba ku manta ba, dukan masu kallo sun ga abin da ya faru bayan shagargarin wato ranar biki, sun ga yanda wato Al-Amin mai nasara tare da amaryarsa Dr. Asiya suka fara soyewa a gaban wato ita Maryam. Hakika wannan abu ne mai zafi kuma mai cin. A masu sauraro kar ku manta dai muna da sanar da ku cewa za ku iya ije mana ra'ayoyinku a comment section domin kuma mu sa